wani aski wannan da kaga aski irin wadda Allah bayi so manzon Allah bayi so shi kuma irin askin da yake burge shi ke. To daga ran da kaga abun da ka san sabon Allah ne kuma wannan abun shi yake burge ka, to wannan tarkon ya kama ka. Shi kuma shaidan na daga cikin hanyar da yake bi ya maka shigo ba zurfi, wannan mummunan abun da Allah bayi su, abinda Allah bayi su, ai mun karanta yadda ya faɗa gaba ga Allah. To zai yi ta ƙayatar da abun, ya yi ta ƙayatar da abun, ya yi ta ƙayatar maka da abun har ka gamsu da abun. Har ka gamsu da abun. Akwai wadda wannan zina da kaga zina wannan, inda za a samu mutumin da ya manyanta zai ce shi tun da yake a duniya bai taɓa zina ba. Akwai wanda suke ta baka muri kuruciyar ka. Subhanallah.